danna wannan hannun sa'annan ka danna jan rubutun da subscribe inda za a dinga sanar da kai da zarar sabon bidiyo ya fito. Hanya mafi sauki wanda aka gyara WhatsApp ɗinka idan yayi banding. Da farko zaka je ka shiga kan WhatsApp ɗinka wanda yake da matsalar kenan na banding din, wanda number waya naka ne idan ya samu matsala. Idan ka je ka shiga cikin number ka bai wacce ta samu matsalan, ka shiga cikin WhatsApp din zaka daura number waya ka din. Idan ka daura number wayan naka daga ciki, zaka lura da number ciwon ka tabbatar shine ya cika, sannan country ɗinka Nigeria in ƙasar da kake da sauransu. Zaka shiga cikin green din arrow din nan, idan ya jaka zai tafi da kai daidai gurin sai ya sa maka block, nan kuma zai sama support da cancel. To tun da kaga matsala ya samu, zaka yi screenshot din wannan matsalar da ya nuno maka. Ka san in WhatsApp din na da lafiya number wayan naka, da in ka shiga nan zai sama okay da edit shine mai kyau. Sai yanzu saboda ya shiga matsalar nan shi yasa ya sama wannan support da cancel. To zaka shiga support bayan ka yi screenshot, yanzu na yi screenshot ba. Idan ka je ka shiga screenshot din, daga gefen nan ga arrow nan zai nuna maka inda aka je ka shiga ka dauko screenshot. Wannan screenshot din da muka yi na farko na daidai hoton matsalar nan abin da aka dauka na jiki zai shiga ma nan gurin. Idan ka je ka shiga, to shi cikin nan zaka je ka shiga ta nan ne zaka je ka dauko wannan screenshot din nan da muka dauka a baya daidai inda matsalar nan ta nuna mana. Idan ka shiga ciki zai nuna ma gallery dinka ko wani abu, sai ka shiga daga ciki. Kana shiga ka tare da wannan screenshot din naka a cikin gurin, sai ka je ka ɗau wannan hoton matsalar naka da aka ɗauka a farko. To yanzu idan ka sa shi shine yanzu ya zauna a cikin gurin, gashi nan dama sama an sa add screenshot optional. Idan bayan ka je ka shiga daga sama kuma description, to nan ne inda zaka rubuta matsalar naka da yake ya faru da kai. To nan shine aka rubuta text kamar haka wanda zaka aika mawa manaja na WhatsApp masu kula da WhatsApp din. To wannan sakon da muke rubutawa shine wanda zai isa gare su. Bayan idan ya isa za a sanar da kai a cikin email ɗinka. Ka lura da hoton da rubutun da komai yanda ya tafi daki tun daga farkon bidiyon ka kalla abubuwan nan da ya tafi ta daidai har ya zuwa gurin rubutun nan. Bayan idan ka rubuta rubutun kaman haka: hello sir, my WhatsApp number has been banding, please turn it on again. In ka gana ma zaka iya ƙara number wayar ka a gaba a gurin again din nan, gaba da again din zaka iya ƙara sa number wayar naka, amma in ka gana ma zaka iya barin shi a haka ba sai ka sa phone number ba. Yanzu ga in case kuma a nan kasan kuma add screenshot din an riga an sa screenshot, can kuma an gama rubutun. To daga can down daga kasa nan ne the next mataki na gaba kenan za a tafi. To gashi nan inda arrow din na nuna ma next. Bayan idan ka shiga, to ya tafi da kai can gurin matsalolin, gashi nan za a rubuta ma to kakka shiga abu ko ɗaya a cikin su, zai shiga ma wannan green din abin na kasa rubutun nan shine yanzu zaka shiga. Bayan idan ka shiga cikin wannan rubutun da ya nuna ma, zai ja ka cikin email. Wani ba zai nuna ma email ba, zai nuna ma irin su Chrome email da sauransu, ta ina zaka aika sakon. Email zaka shiga. Wani kuma ka yi ganin email din shi a sai take. Yanzu kun gani gurin email din ga hoton matsalar nan da muka dauka, nan ga bayanai na cikin kamfanin da phone number ɗinka da komai. Sai ka shiga ga wurin send da sakon nan daga sama na email din inda arrow din nan yake nunawa. Bayan idan ka shiga arrow nan na aikawa, inda arrow nan yanzu kenan ya nuna ma, kai tsaye sakon ya tafi. To kana taba shi zai nuno ma asalin farkon WhatsApp din inda number waya yake kenan. Sa'an nan ka bi matakan da kyau tun daga kan farko zuwa ƙarshe, zuwa nan matakin zaka bi. To kun ga ya dawo baya, to sakon yanzu ta saman waya ya riga ya tafi cikin email ɗinka. Ka yi subscribe din wannan channel din mai suna Ussy. Sa'an nan akwai bidiyoyi wanda za a koyar da su na abubuwa da yawa, na su katun bidiyo, katun hoto da sauran abubuwa wa'inda idan wata matsala ta faru na abubuwan nan. Sannan WhatsApp din bayan ka aika sakon nan, wani sa'a ne za a bude ma shi a kwana ɗaya, wani a kwana biyu, wani kwana uku, amma duka kwata-kwata baya kaiwa wata ɗaya. Duk daɗewan da za a yi ƙarƙari ya ma kwana 15 zuwa kwana 20, amma ba zai taɓa kaiwa, baya wuce wata ɗaya. Ka'idan shi daman daidai wata ɗaya ne bayan idan ka yi wannan setting din. Sannan kuma za ka iya zuwa kai ta reply, kai ta ƙara maimaitawa. Bayan yanzu da safe ka yi saƙon kamar haka ka aika musu, gobe ka ga basu buɗe ba, za ka iya ƙara maimaita kalan yanda ake gyaran, ka ƙara aika musu saƙon. Jibi in bai su ƙara yi, za ma su yi ma message da kansu akan cewa sun ga question kamar saƙo kamar haka. Yanzu gashi nan a cikin email din ga saƙon nan daga WhatsApp din, question about WhatsApp, gashi nan amsan da komai, gashi nan su ma suna ma bayani akai.
to zaka jira ne kai haƙuri iya tsawon kwanakin. To amma an ka ga dama in ka kasance kana using din WhatsApp ne sosai, zaka iya sauke WhatsApp guda biyu akan wayarka. Ɗaya ya zamana wanda zaka dinga duba lafiyan wancan idan sun bude ma, ɗayan kuma zai zamana wanda zaka dinga chat da friends kafin a bude ma wancan. Zaka iya sauke biyun. Amma in case sai ka zamana kana da WhatsApp wanda zaka dinga sanin matsalar idan ya gyaru. Idan ka shiga kawai ranar da ya gyaru ba su yi ma sakon ya gyaru ba, kawai kana shiga gurin phone number din kana yin next, ba za a sama wannan support da cancel ba, sai ya sama okay da edit, kaga WhatsApp ɗinka ya gyaru, shine zai gyaru kaman haka. Sa'an nan kada ku manta ku subscribe din wannan channel din mai suna Ussy yanzu haka. Sa'an nan ka danna ƙararrawar sanarwa inda da an saki sabon bidiyon za a dinga sanar da kai akan kare. Yanzu kun ga nan iya kwanakin ya cika, wani kwana 4, wani kwana 5, kwana 20, 11, gashi nan dai yanzu nan bayan tsawon kwanakin yanzu gashi WhatsApp din ya bude phone number. Sannan ku kiyaye tura abubuwa akai-akai, shine yake kulle ma mutum WhatsApp, yawan sharing na link na WhatsApp da sauran abubuwa kamar haka. Sa'annan ku subscribe din wannan channel din mai suna Ussy. Sa'annan ku ziyarci sauran bidiyoyin. Danna wannan hannun, sa'annan ka danna jan rubutun da subscribe, inda za a dinga sanar da kai da zaran sabon bidiyo ya fito.